danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Alamu sun bayyana cewa Fati Washa ce Adam A. Zango zai aura. A kwanakin baya, Adam A. Zango ya bayyana zai ƙara aure kuma 'yar fim ce zai aura. Adam A. Zango ya bayyana hakan ne ta shafinsa na Instagram, sai dai daga baya ya goge wannan saƙon. A baya dai Fati Washa da Adam A. Zango sun sha soyayya wanda kiris ya rage a yi aure, amma abin bai tabbata ba. Sai dai a yanzu, bayan yin waccan maganar tasa, Adam A. Zango ya saka hotonsa da na Fati Washa a profile picture dinsa na Instagram da alamar zanen zuciya da ke alamta soyayya. Sai dai Adam A. Zango bai yi ƙarin haske game da hakan ba, amma lura da maganar da ya yi a kwanakin baya, ana iya cewa watakila Fati Washa ɗin ce zai aura, inda wasu kuma ke tunanin cewa ko zai mayar da tsohuwar matarsa ne, wato Maryam Abiola, wadda a kwanakin nan ta bayyana ficewarta daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kasancewar duk da sun rabu amma akwai kyakkyawar alaka a tsakaninsu.